kaji yana gina kaji na muka so a kara su kaji da rigar da su kai muna nan kaji da rigar da ne ba kana gaskiya Allah ne nan kala ka sai ka kuma mun ka sai ka shiga da yanzu ka sai ka ji sai ka a dai ne sai tsara kasa ba dai ba wallahi shi ne ga ne ka sai ka samu ka na kware wallahi ne sai mun ni ne ka wasu insha Allah da mu sai ta kaji yana gina kaji na muka so a kara su kaji da rigar da su kai muna nan kaji da rigar da ne ba kana gaskiya Allah ne nan kala ka sai ka kuma mun ka sai ka shiga da yanzu ka sai ka ji sai ka a dai ne sai tsara kasa ba dai ba wallahi shi ne ga ne ka sai ka samu ka na kware wallahi ne sai mun ni ne ka wasu insha Allah da mu sai ta assalamu alaikum